Hello traders, barkanmu da sake haɗewa da ku a wannan bidiyon. A gurguje ina so na nuna muku yadda muka shiga trade na Bitcoin ne a daren jiya ranar Asabar zuwa yau ranar Lahadi. Kamar yadda kuke ganin screenshot haka a lokacin da na bada signal ɗin, nan kuma a yau ranar Lahadi bayan kasuwan ta tafi. Wanda ni ban fita trade ɗin nan ba sai da kasuwan ta zo ta yi sweep wannan liquidity ɗin da ke daily. Idan za ka fara analysis, abubuwa guda biyu suke da amfani ka fara sanin direction na kasuwa, bayan ka san direction na kasuwa sannan kuma ka san me kake target. Misali ni ina targeting buy side liquidity da sell side liquidity most of the time, so kai ka san me kake targeting. Internal liquidity kake targeting ko kuma buy side liquidity ko sell side da sauransu. So ga yadda na fara analysis ɗina, na fara shi ne daga weekly time frame kamar haka da kuke gani. A weekly time frame ɗina tun anan na fara inda kasuwan wa'inda ba su san menene internal da external range liquidity ba, zan yi bidiyo daga baya yadda ake gane su da kuma yadda ake gane fair value gap da order block da sauransu, saboda duka ban yi waɗannan darussa a wannan tashar tamu ba. So insha Allah zan yi daga baya. Wannan shine weekly external range liquidity ɗin da nake da. Kasuwan ta zo ta yi typing cikin shi sai ta koma, bayan ta koma sai na ƙara, yanzu na san cewa kasuwa na is still bullish, shine direction ɗina. So da na dawo a daily kuma sai na ƙara duba a daily time frame, tunda ba a daily time frame ne zan shiga kasuwa ba matsayin entry time frame ɗina, to sai na ƙara switching to, sai na ƙara duba wani external range liquidity. Kamar haka ina da wannan babban external range liquidity na yi marking ɗin shi, sai kuma na ƙara duba wannan a sama ina da wani external range liquidity a nan wanda shi ya fi kusa da inda price ɗin kasuwa yake. To lokacin sai na jira kasuwa ta zo ta shiga sai ta yi rejecting. Wannan week ɗin da kuke gani dogon week, ma'ana kasuwa ta yi rejecting. Kasuwa ta zo buyers sun shiga kasuwa sai suka ƙara mai da kasuwan ta koma sama. Still dai a daily ma a weekly ina bullish, a daily ina bullish. So me nake bukata? Buy opportunity nake bukata, sai na dawo 15-minute time frame. So da na zo 15-minute time frame a lokacin kasuwan, idan za ku lura nan dai ba order block ba ne, saboda order block ne amma ba order block wanda nake trading ba. Kasuwan da ta zo ta koma ta yi buy, da ta yi buy a wannan wurin sai kuma me ya faru? Idan za ku lura sai muka ƙara samun wannan order block ɗin, shine abin da zan iya ce muku za ku yi trading, saboda order block ne mai kyau, yana da fair value gap. Kun gani da kasuwan ta zo ta koma a wannan order block ɗin. So wasu sun yi buy ɗin kasuwa a wannan wurin, so ni ban shiga wannan kasuwan ba, amma me na gani? Saboda me ina trading ɗin inverse fair value gap. So inverse fair value gap na san ba mu yi wannan bidiyon ba amma za mu zo a kan shi insha Allah. Wannan fair value gap ɗin na bearish red candle ɗin nan, sai aka samu wannan candle da za mu kira indecision candle. Bayan shi sai kuma muka samu wani fair value gap, bullish fair value gap, ya zo ya inversing, ya zo ya rufe wancan previous fair value gap ɗin da muke da, shine inverse, shine abin da ake nufi da inverse fair value gap. So shine ne amfani da coined encroachment nashi, ma'ana tsakiyan wannan fair value gap shine ake kira da encroachment. So abin da ne amfani da shi kenan a matsayin entry ɗina, amma ba fa iya abin da ne amfani da shi ba, na haɗa shi da waɗansu abubuwa suka ƙara bani compliance mai kyau. Me waɗannan abubuwan? Abu na farko a nan idan kun lura ina da market structure shifts, abin da waɗansu ke kira da change in market structure. That is one. Kasuwa na market direction ɗina is bullish. A nan ina da ɗaya, a nan na zo na samu me nake bukata, ina da market structure shift biyu, ga liquidity level ɗina uku, sai kawai abin da nake bukata, abin da na yi amfani da shi kenan a wannan wurin. Kasuwa na is bullish kuma buy na bukata, buy na nema ba sell opportunity ba. So abin da nake so na ce muku, wannan inverse fair value gap abu ne wanda yake da matukar amfani a kasuwa, kuma idan har ka haɗa shi da waɗansu abubuwan za ka ga yana baka entry mai kyau kuma da reward ratio mai kyau.
amma ba wai kowanne inverse fair value gap za ka zo ka dinga trading ba. Yana da kyau ka shiga kasuwa ka yi backtesting, ka san wanda ya kamata ka yi trading, ka san wanda bai kamata ka yi trading ba. Abin da nake so na gaya muku kenan. So me yasa na ce muku ni ban fita kasuwa a wannan wurin ba sai a wannan wurin? Mu koma daily time frame. A daily time frame na yi marking ɗin area guda biyu a matsayin su ne buy side liquidity ɗina da nake sa ran kasuwa za ta je ta yi sweep liquidity since the market is bullish. Wannan daily high ɗin na marking ɗin shi a nan na fita, sai wannan weekly high ɗin shi ma na marking ɗin shi a matsayin liquidity ɗin da nake jira kasuwan ta shiga ta yi sweeping kafin mu sell. So ku lura da wani abu, bayan kasuwa ta zo ta yi sweeping wannan high ɗin weekly high, bayan kasuwa ta yi sweeping liquidity ɗin, ya za a yi ka gane cewa su kasuwan ta juya? Still na ƙara using da wannan fair value gap ɗin, wannan muna da bullish fair value gap, sai kasuwa a nan ta zo inversing nashi, amma za mu iya cewa ta yi inversing ɗin shi tun a wannan wurin, saboda mun samu full body candle wanda ya wuce wannan consequent encroachment ɗin, amma a lokacin da wannan abin ya faru lokacin da ya faru kasuwan bata ma je ta yi sweep liquidity ɗin high ɗin mu na weekly ba. So kaga ba ka da damar da zaka ce zaka yi buy a wannan wurin, amma kai ka san me ka yi ma kanka. So bayan mun jira kasuwa ta zo a nan ta yi inversing wannan bullish fair value gap ɗin a wannan wurin kamar yadda kuke gani. So wannan a nan idan har kai kana trading ɗin market structureship ne, nan a wannan wurin muna da change of market structure. So sannan kuma muna da wannan fair value gap ɗin. So wannan fair value gap ɗin zai iya kasancewa kai using ɗin shi a matsayin entry ɗinka kamar haka. Za ka yi using consequent encroachment ɗin ka na wannan fair value gap ɗin a matsayin entry. Misali ga bara mu zana iya fair value gap ɗin. Kun gani nan shine tsakiyan shi, wannan line da kuke gani. SL ɗinka ya kasance wannan high ɗin, sai at least kai aiming ɗin me yake da suna 1:2 ratio a nan, ko kuma kai aiming wannan low ɗin, ya danganta daga abin da ka san za ka iya yi. Amma dai abin da nake so na nuna muku, shi wannan inverse fair value gap ɗin yana da matuƙar amfani idan ka haɗa shi da waɗansu abubuwa a lokacin da kake trading. Yanzu me yasa kasuwar sai da na jira ta yi sweeping weekly time frame ta yi sweeping liquidity. So lokacin da kasuwa ta zo ta yi inversing nashi, ma'ana na samu confirmation cewa kasuwan ta juya za ta yi sell for the time being, ko? So me nake bukata? Zan nemi sell entry ɗina. Kun fahimce ni? So ina ga dai zan yi bidiyo na yadda ake trading ɗin inverse fair value gap da dai sauransu, su internal da external range liquidity ɗin kamar yadda na ce. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabon zuwa ne, kada ka manta ka danna mana like, subscribe. Don kuma akwai wanda yake da tambaya zai iya ajiye mana a comment section.